ku shiga YouTube channel ku rubuta Nishadi TV kuma na subscribe yanzu ku samu sababbin kwamedodan mu da zaran mun dora akai akai irin su bani kuɗi na wanga zalunci na barawo be ba ka shigo bani da kuɗi ka tabarke ma aljihu ka barke mana taguwa yanzu to da wace zan ranka comedy wallahi don na kuskuren ne rika ka sai ka sha sandanga yanzu kai mutane su ta gani na mutunin banza ba taguwa eh abada Allah ni ban ma gurun ka shiryu na son ka da zata haka kai ga yan sakai su kace maka kai ku shiga YouTube channel ku rubuta Nishadi TV kuma na subscribe yanzu ku samu sababbin kwamedodan mu da zaran mun dora akai akai irin su bani kuɗi na